Wasu 'yan majalisar dokokin Amurka sun buƙaci a ɗauki mataki kan tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso bisa zargin take haƙƙin addini da kuma gallazawa Kiristoci a Najeriya. Wannan kira na zuwa ne a cikin wani ƙudurin doka da 'yan majalisar Amurka biyar suka gabatar, inda suke neman da a sanya masa haramcin shiga ƙasar ta Amurka tare da kwace wasu kadarorinsa. A cikin ƙudurin 'yan majalisar sun danganta zargin da ake yi masa da lokacin da Sanata Rabiu Musa Kwankwason ke gwamnan jihar Kano, inda ya kaddamar da Shari'ar Musulunci a Kano. A cewar su hakan ya haifar da matsaloli da suka shafi 'yancin gudanar da addini musamman ma ga mabiya addinin Kirista. Kudirin ya kuma ambaci kungiyar Miyatti Allah da wasu mutane guda biyu inda ake zargin su da hannu kan ayyukan da ke tauye 'yancin dan adam da kuma haddasa tashin hankali a wasu sassan Najeriya. 'Yan majalisar sun ce matakin da suka dauka na cikin dokokin Amurka da ke baiwa gwamnati damar sanya takunkumi kan mutanen da ake zargi da tauye haƙƙin dan adam a kasashen waje. Sai dai masana harkokin siyasa da doka na bayyana cewa irin wannan kuduri na buƙatar bin tsari mai tsawo kafin ya zama doka, kuma babu wani hukunci kai tsaye akan mutanen da aka ambata har sai an kammala bincike an kuma tantance hujjoji. A Najeriya kuwa batun ya haifar da zazzafar muhawara a kafafen sada zumunta, inda ra'ayoyi suka bambanta tsakanin masu goyon bayan wannan kuduri da kuma wasu wanda ke ganin cewa wannan lamari na iya shafar harkokin cikin gida na kasar, kuma bai kamata a shiga cikin harkokin kasashen waje ba. Har ya zuwa yanzu dai babu wata sanarwa a hukumance daga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ko kuma kungiyar ta Miyatti Allah dangane da wannan kuduri da 'yan majalisar dokokin Amurka suka gabatar. Sahura Usman, FVM Hausa International.